wannan yarinya da ka gani Ladidi ce. To Ladidi wanka, Ladidi matar gwamna. Haka baban cinke mata gidan. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko dubani baki kuma ni gaunar ki nake. Ina gaunar cikin jinadidi. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target. To kai wane ne kai? Laladidi ne. Au, kai ne da muke cewa ka hada sunanka da sunan ɗan gida na? Wai me yasa amma dai kawai nan ba sa son farin ciki na ne. Ko wanne gara yazo zai ce yana so na. Ladidin banza, Ladidin wofi. Gaskiya ka kaki ƙara zagin nan. Arewa Media presents Naladidi, the series. Lost in the city and in pursuit of his mission in the world of glamour, he comes across many hurdles, faces a lot of challenges, and passes through several tests. What is his fate despite these obstacles? Find out in Naladidi. Tashin hankali, artabu, bala'i, rigima. Shi yasa manzo Allah ya ce fali yakun khairan awliya sumut. Waye kai ne rigita kama da shi? Allah. Lalle ka rigima babban gobe. Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki? Yaushe kika Ladidi, Ladidin Baba. Starring Adam A. Zango, Rahama Sadau, Umar M. Shareef, Amal Umar, and introducing written by Jamil Nafsin, produced by Suleiman Sazisu, and directed by Alfazazi Muhammad. Naladidi, coming soon on Arewa Medium YouTube channel.